wayayyen ɗan kasuwa baya tambayar me zan sayar, a'a sai dai ya ce wace matsala zan walwale. Misali, mutane yanzu duk abin da kana sayarwa zaka cimma akwai shi wani wuri kusa da su inda ake sayar da shi. Me yasa za su baro wurinsa shi wanda yake kusa da su su zo shi wurinka? To ga yadda za ka yi amfani, sai ka yi amfani da salo na kawo matsala. Kwastoma yana buƙatar ya san me zai sa ya sayi kayanka, ba kawai kayan ba. Yanzu misali ɗauka wannan atamfa ce. Idan za ka sayar da ita, kada ka ce kawai ga atamfa ta ku saya, ga atamfa ta ku saya, ga yadi na ku saya. No. Na farko za ka fara cewa, idan ka san kana son ka kece raini, ka fita daban a cikin abokanka, to wannan shaddar ita ce zaɓinka. Domin in ka sanya ta, za a ɗauka cewa ka sa shaddar naira 500,000. Kamar yanzu irin wannan salon, ka san cewa kana faɗinsa, shi kwastoman da yake saurarinka zai ji cewa a haka ne fa? To wannan shi zai sa ya bar wancan da ake tare da shi ya zo kai gare ka ya saya, saboda ka ƙirƙiri ciwo da ke damunsa, wanda yana son ya yi wannan kurin, yana son ya yi wannan faɗin, ka sanya shi ga kasuwancinka, to za ka ga wannan shadda taka ta fita daban, kuma za ka kwastoma yana marmari yana murna ya zo ya sayi gare ka, kuma ba komai bane ba, salo ne na iya talla. Da ni da kai, Allah ya sa mu yi nasara.